Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya kanawan dabo. Sunana Adam ya zango kamar yadda ka sani. Ina yi muku albishir da cewa zan kasance tare da ku wannan sallan a jihar Kano domin gabatar da wasan sallah domin sada zumunci. Zan gabatar da wasa a tourist camp da ke jihar Kano ranar Asabar da Lahadi 7 ga sallah kenan. Zan kasance tare da ku insha Allah a tourist camp ranar Asabar da Lahadi da misalin karfe 4 har zuwa lokacin da ya dace insha Allah. Kada ku bari a baku labari. Adireshin gurin da za a gabatar da wannan wasa shine titin Central Hotel kusa da Nasarawa Secretariat. Sannan akwai gasa da za a yi a wannan rana. Duk yaron da ya kasance shine ya nasara to yana da kyautar rago. Yana da kyautan rago. 7 ga sallah, 8 ga sallah, tourist camp 4 p.m. Don't be left out. Come on, come all. Love you guys.